Kamar da kuka sani, sunana Sadiya Haruna. Yau ina so in yi magana akan product ina. Kun ga wannan na stretch mark ne, ina sayar da shi 7,000. Kun ga set of my face cream da na sayar da shi 5,000, yanzu abubuwa sun yi tsada a kasuwa, yanzu 7,000 ne. In kuma za ka siya ɗayan nan shine 5,000, but if you are going to buy the site is 7,000. Zai cire maka pimples, sunburn da kuma zai yi lightening din face ɗinka yayi kyau, yayi tas kamar nawa. Sannan wannan shi ake kira assurance clear, yana aiki sosai. Na farko duk wani bangare baki na jikinki, su knuckles haka na gurin irin hannayen mun nan da iri koma kusan su mata kasan duwawun su za ku ga ta gurin cinya baki kirin ne, to you can apply it there. Duk wani bangare baki na jikinki zai cire shi. 3,500 ne shi kuma. Thank you for always supporting me, and let me say my customers, thank you. I really do appreciate